Barry Saleh Production. Mr. Autane. Muryan nakasassu. Wallahi ba san raina ba zan tankawa karya, sai dai akan kara hakkin Allah ni ba na sanya. Mawaka malamai ina amfanin tunaninku, ana keta hakkin Allah duk kun kulla bakin ku. Dama ai na fada sako na ba sai shugaba ba, mutum ya banza suna nan to ba zan huta ba. Sadiya Haruna yana tausayawa karshen ki tuba tun yanzu ki koma layin matan kirki. Haba sai ka ce wacce tai karatun yan tumaki, wannan dakikantan da kike yi shi me ribar ki? Kullun kina amsa sunan mutunci wai sai yadda, amma da biyunki sai ka ce haihuwar kan gada. Shin wai dan Allah ba kya jin kunyar iyayenki? Ayyana ya sama ta kace ke to yaya gobanki? Zaki aure ki haifa so kike siyo gadanki, me zaki ce wa Allah kan tarbiyar iyalinki? Ko da yake ba laifinki bane na malamai ne, daddaki kan hukuma masu boye laifin wani. Kuma yan social media duk da laifukan ku, mu masu tura sakon kwarai san ba ma gaban ku. Hakan kawai YouTube suna biyan ka naira 50, ka yada barna tsohuwar da ta shekara 60. Dan Allah dan Annabi mu daina bude sakonta, in ta aiko mu share ya niyyar ta ya koma kanta. Manna wannan so mun tabu ne, sauran dakika duk kujira sakon ku yana nan zuwa. Mr. Autane is producer.